Kasuwar Shuwarin wadda take ci a duk ranar Litinin tana daya daga cikin manyan kasuwannin jihar Jigawa wadda tai suna a wajen saida kayan abinci da dabbobi. A lokutan bukukuwa kamar sallah mutane na cika kasuwar domin sayan kayan da suke bukata a lokacin. A wata ziyara da muka kai kasuwar mun ga masu saye da masu sayarwa suna ta hada-hada. A bangaren dabbobi mutane na ta saya wasu kuma suna jiran masu sayan. A bisa al'ada a duk lokacin bukukuwa musamman na sallah farashin dabbobi yana karuwa saboda yawan bukatar su. Farashin raguna ya danganta da girman su. Babban rago yana farawa ne daga 80,000 zuwa 120,000. Masu sayarwar sun yi bayanin irin yanda kudaden ragunan suke. Wannan kuma zai yi naira 100,000, wannan naira 85,000, wannan 40,000, wannan 50,000. Ma na 30. Akwai na 35 ga na 26 ma akwai na 20 a ciki. Ya yi daidai misali da yanayin kasuwa dai kamar yadda muka ci kasuwar bara dai bana da sassauci in Allah ya yarda. Farashin shanu manya sun fara daga 250,000 zuwa 350,000. Masu sayarwar sun ce babu yadda za su yi da tsadar sai dai kawai su saya wanda za su iya. Wasu kuma sun ce za su yi haƙuri sai wani satin su dawo ko farashin zai sauka. Na saya wani sabon nake so ka na saya. Yanayin kasuwa alhamdulillah raguna dai abin sai dai godiya. Yanda dai economy na kasa babu kuɗi a hannun jama'a kuma bukatu sun yi yawa. Ga matsalar ma dama karkar abinci ne ya kawo wannan tsadan. Kowa yana ta ya samu abinci, masu sayarwa ma sun kawo saboda su samu abinci ne. So abinci ya yi tsada dole kuma dabba ma zai yi tsada, shine abin da ya sa. Gaskiya sai ran koma gida gaskiya saboda gaskiya mun zai su yi kuwa. Abin ya yi tsada gaskiya. Eh to Allah kuma ne su. Shirbi in Allah ya da komai zai soka. Kuma labarai ya samu wani dan kasuwa daga Lagos Prince Eze wanda ya zo domin sayan raguna guda 100 da shanu guda 15 saboda raba kwastomomin shi musulmai. A bangaren masu sai da igiya kuwa ana ta ciniki. Malam Nasiru Gezawa ya yi bayanin yadda farashin igiyar yake. Kasuwa alhamdulillah ba laifi muna taba. Wannan muna sai da yajin sa naira 100, wannan ma muna sai da yajin sa naira 100, wannan ma muna sai da yajin sa naira 100, wannan yajin ta muna sai da yaji 250, wannan ma muna sai da yaji 250. Duk da tsadar dabbobin za a yi bikin sallah babba kamar yadda aka saba. Ƙarshen rahoton kenan.